studio. Sada on the beat. Kana kan daidai Shehu Yakubu, ka bar su da kansu ka ja mu je kawai maza. Shehu Yakubu. Kana kan daidai Shehu Yakubu, ka bar su da kansu ka ja mu je kawai maza. Shehu Yakubu. Da sunan Rabbu na fara baituka, kowaye wanda ya bani ɗaukaka, ya ban dama yin tsara baituka ga Shehu Yakubu ya bani sirrika maza. Shehu kara salati baki diddiga ga Annabi dan birnin garin Makka, a sa Sharafa'u da suna ɗaukaka, Umar Sharafa'u ta bani sirrika. Umma na gode taban sirri na zamo a sha'iru, wajen ambato na zarce zakiru, taban tafa idan masu makaru, taban jalabin da na rusa makiru. Na gode umma shakti jani da jiya didika, da barhama in ya su kaulahi haka, da shakko su mantan fodiyo duka, sai da Ibrahim zazzaki haka masa. Shehu Shehu Yakubu gwarzon ubangiji na zagzaki, Shehu Yakubu mai aji, wasan kasinawa ja mu je ga mutu, sai da ka zo muka san ubangiji kwarai. Shehu ya umara da ku da shiriya, umar da madallifu ku na bibiya, da yan isa haka mini kayya, yan sani na je ba dan tafiya baba. Shehu zagzaki ya yabi Shehu Yakubu, ya ce tafi kai tsaye Shehu Yakubu, duk wanda ya ja maka Shehu Yakubu, to zagzaki ya yi wa Shehu Yakubu kwarai. Shehu mu dai mun yarda da kai mu ji kawai, duk wanda ya yarda ya zo mu ji kawai, in kai baka yarda ba to ka je kawai, mu dai Shehu Yakubu kai tsaye kawai kwarai. Shehu imamu ya tarbi Shehu Yakubu, ya ba mu amanar Shehu Yakubu, ta ya za a taba Shehu Yakubu, gaban mu kyale Shehu Yakubu ina. Shehu sai dai in ba rai za mu hakura, muna nan tare ko za mu takura, kafin a taba sa akwai yan kangara, sai dai a kawar ma hakan muke jira kwarai. Shehu ina amfanin rai da lafiya, inda za a taba Shehu lafiya, ko kwara kawai mu fice a duniya, akan taba Shehu a tada duniya, kowa ya mace ne ka Shehu, ban da rashin kunya da tarbiyya, ba zai iya kushe Shehu duniya, duk wanda gidansa aka yi wa tarbiyya, ba zai iya kushe Shehu ko daya kwarai. Shehu yan yara kanana suke ta tutiya, akan Shehu Yakubu babu tarbiyya, har ma suka ce ya sauka tafiya, alzakzaki wanda ya bashi tarbiyya. Oyo ya Shehu daya ma Shehu Yakubu zai gusa, ya bar alzakzaki ko a can kasa, yana nan inda imamu ya dasa, umarnin zakzaki Shehu ya dasa maza. Shehu tun da imamu ya fara yin kira, da su aka fara babu kirkira, komai kaka Shehu Yakubu ya tsira, to farko zakzaki ne ya kirkira kwarai. Ya Shehu zakzaki ya ce kara da ga makami, bari a kai ga bindiga, Shehu Yakubu shi ma bai ƙididdiga, duk yadda mutane sun ka mai ziga kwarai. Mai shaida Shehu ya ce matsayarsa abin da ya sani, ba zai saba ba da kansa ya sani, domin ya faranta muku ku sani, ya bar girmansa ya ɗauki kankani. Ina ya Shehu akan addini Shehu ya gini, ya tare Shehu Yakubu ku sani, yana nan har mutuwa ga addini, wallahi daban yake Shehu ku sani kwarai. Ya Shehu a mai sharri sai ya mai da kai raka, Shehu Yakubu baya rama sharrika, inda kaka Shehu ya mai da radika, Allah ka taba da rasuli ya maka kwarai. Ya Shehu Shehu Yakubu gwarzon kara martaba ta manzan Allah. Shehu Yakubu ko da makiya sun san ka Yakubu, akan Annabi ka zarce mai guba maza. Ya Shehu anan zan wunta Shehu Yakubu, waka ta biyu da na yi wa Yakubu, saura ta ukun zan yi wa Yakubu, yaske Sada na Shehu Yakubu, ban da bai ya ban talabi amin dauki, abin sirri dan Shehu Yakubu, in ta yabo gun Shehu Yakubu.